alelelelele dan kurma ne yaran zamani. Mun garejin nan gaba ɗaya cikin nan waye kama da tiba. Wanda ya kama cewa zai je kai kan ku bi rashin kunya mana. Waye kama da tiba? Waye kama da tiba? Wanda ya tsargu da shi ake. Sai oga, ka hudu ku daidaita da Allah kai da shi. Duk garejin nan shi ya gyaran element. Wai element din nan da Allah a wani guri yake ko dan gaba? Okay, dan gaba ka sani? Ko dan gaba. To ni kaina Allah ba sani ba, inda bature lika shi ana yake. Ashe bulkumin bakanikan tifa ne. A cikin rijiya, ashe mugunta ce. Wannan ya sa matasa masu basira cikin nishadantarwa suka gabatar da wani sabon shiri mai taken bakanikan tifa. Ba na 16 nan. 16 bai zo ba. Wa ga magani? To ka fa ta kare fa. Bakanikan tifa, bakanikan tifa. Azumi ya zo ƙarya kike ba ki yi. Gidan ne. No problem. Bakanikan tifa, bakanikan tifa. Oga ba fari farto ba gidanka ba. Farto? A gidan na? Oga! Allah shi ke ba maraya masu uwa na kallo. Bakanikin tifa shirin da ya zo da tsarin nuna matsayin gaskiya cikin barkwanci tare da makomar maciya amana. Kawai kamar da ke ta kowa ya gani. Bakanikin tifa. Gidan nan karan kan buredin nan shi ya rage kuma shi za ka ci gaba zan yi. Tashi ka ci. Ci haka na gaji da wannan bala'i. Salamu alaikum. Sorry oga. Na ji daɗin zuwan ku wallahi. Na ji daɗin zuwan ku namba 14 da 12 da namba 6 da 8 wallahi. Bakanikin tifa, bakanikin tifa. Kaga wannan haukan nasa bakaken aljanu ne zan yi da gaske. Warai bakaken aljanu ne. Dan billahi lazi duk wanda ya shiga hannuna wallahi sai yayi da gaske. Ashe abu ya tabbata. Hauka ya zama gangariya. Sai yau da bakwata na yi gamu. An ta na gani. Bakwata na ce. Kiyaye kamata yi masa. Bakanikin tifa, bakanikin tifa shiri ne daga kamfanin Hijira Multimedia. A ina aka taba kawo mota a ce babu batir? Za ta iya tafiya ma babu taya. Baiwa ce Allah ya mata. Ni fa a ido na lokacin da motar ta shawo gangara batirin ya tsalle ya faɗo na cewa wa kayan da batir kawai tafiya. Bakanikin tifa shirin barkwanci da nishadantarwa. Bakanikin tifa wanda ya rubuta ko kuma tsara Babba Shari daukan nauyin Sani shiryawar Jamilu Barmo dan ku kai ni preliminary hospital. Bakanikin tifa ba da umarnin Usman Adam. Na da kai ba ka wasa. Salamu alaikum yaya. Na hango na duba na gama dubuwa babu abin da ya dace na yau face kawai na zo na mutu duniya kuma da kwari na zo na aje hunan na wadan kamiki Me da baki tsuba. Girgiza kawai kike gaya miki. Kawai sai kika kira ki ko yarinya. Salamu alaikum. To shigo mana. Ya fariya. Bakanikin tifa yana nan tafi. Wata mage! Wata mage! Wata mage! Tambarinku na mage alama ce ta harjima da babakire. Jama'a na kinkimo aiki ku yi kokari mu kai gaci. In na fada fa kun fada. Kuna yadda ina kai wakar hawan jini zai same ni. Ku tallafa mu samu na dan Allah. Sai mai mage, sai mai kulwa. Ɗan karin magana kullun cewa suke Allah ya kai damo ga harawa. To kuwa Allah ya kai damo ga harawa. Sai dai shi bai ci ba shi kuma ya kasa yin birgima a honorable. Wannan shi ne sakamakon da muka samu daga wurin likitoci. Ranka ya daɗe ba shi da cikakkun takardu. Haka kuma wani ya zama wajen makaranta ba. Na yi firamare na yi san da Gaskiya. Ni ba gaskiya ba abin da nake fahimta ba. Honorable. Ne mage. Meow. Honorable. BTA! Huta! BTA! Huta! Yawa honorable dan ta mace ta masallata. A tsarin siyasar wannan garin jam'iyya mai alamar mage ita ludayin take kan dawo yayin da jam'iyya mai alamar huta suke tagumi. Meow! Wata mage! Wata mage! munafikin jam'iyya ne baka. Honorable. Yanzu daga fata mana kwanan nan yan adawa suka ɗauki murya suka jefa duniya ake. Tun 16
34 muke siyasa. Na kada mace a tahir yari, na yi kokawa da mace. Na kai ni ba zan haƙura. Za ka jawo mana abu. Farau. Wallahi da ka san maza nawa ni kurma mu a baka to ka san maza nawa ni gogo kuwa da suwa. Allah ba ta. Honorable daga kamfanin RGG Great Pictures Nigeria Limited. Honorable. Biyar ta yi ba za a kada kai ba. Bishiyar dogon yaro ta yi tumba. Bere ya min gidan kowa da tsaba. Honorable mai mage na da fara'a. Bai hasashe babu kushe. Ba kamar ka tafi lafage na aiki. Honorable. Ya na kwana. Lafiya ne. Ya da lalabi. Idan jama'a gari sai ga ina ɗebo kuɗi ina ka miki. Barau me za a ce miki? An ya mato. Ajiya ki dinga dan kari harshen ki. Ba a yi wa shugaban ƙasar karamar hukuma faɗa. Honorable. Ni ne jandarma. Ni ne duwan na masu shari'a. Abin da nake so kawai a yanka mishi sammaci. Mun bar ka lafiya. Godiya muka yi. Ji nake kujerar ofishin jam'iyya ce. Honorable. Labari da kuma tsara shi kawo na Legas Kabara. Jagoran shiri Tijjani Shehu. Shiryawa Muhammad Garba. Ɗaukar nauyi RGG Great Pictures. Ba da umarni Muhammad Garba Kabara. Ranar da za a koma kotu na gama yanke hukuncin abin da zan yi. Askare zan samu sa cikin dogon riga ta ko babban riga. Shi wannan Mr. Kyankyan da ake magana na can Uganda abokina ne kudda kudda. Honorable. Jiba? Ba lafiya. Ta kira laya? Lafiya. Lafiya umma? Eh. Yake faruwa? Ya karya ta. Ya karya ta. Waye? Wannan wanda ya wuce ya karya ta. Dan kurma ne zai gane kuransa. Zo mu tashi da.
ce ba lafiya. Babaka. Babata. To me ke damunta? Ka ce me? Me ke damunta? Ka duba na takardar za ka gani ko ma menene. Zariyar Allah tana jin jiki sosai. Kudin kafa yana da yawa. Ka ce me? Kudin da yawa. Mene? Naira 1000. Naira nawa? Naira 1000. 1000? La ilaha illallah. Hada maganin ina zuwa, hada maganin ina zuwa yanzu nan. Sanne dai. Kai madori a bi ta hankali. Ka san uwa. Yawwa hatara da wata sanda ce. To. An gama. To. An gama kana nufin ta koma daidai? To. Gaba ta koma daidai? Ta koma daidai. To shi ce. Dan Allah dan. To. Ka kula da gaba. Sosai. Allah kan abu. To. Karka ji komai. Kana nufin kai komai ya daidaita? Kashin ya koma? Ya koma. Shikenan. Ciwon nata ne kasa sai an gani. Abin da ya mutu ga tsufa ga girma. Allah sai ga nauyin jiki. Ga nauyin jiki da suka mata yawa. Wannan gaskiya. To amma ba wani magani da za a bata na wannan zafin da take ji? Ai babu wani magani. Kashin ne yake haɗewa. Shi yasa dole su zafi. Au, Allah sarki. Sai wani hanzari ba to akwai yanda za a yi idan ka so ta warke. Na so ta warke man da wuri. Kullum ta cika za su. Ya? Safa da ranar da dare. Ka za. Safa da ranar da dare. Dan ƙari. Ai ka canza wa duk wani mai keke da yake a garin nan. A jikinsa zan haɗa wannan kuɗin kajin. That's pretty the scope, sir. Ka'ida ne na gaya ma gurin da zan haɗa waɗannan guraren kaji. Ni zan tafi. To. Bayan sati biyu zan ba wani ɗan wasu ƴan dabaru irin naku na maɗura da za a rinka ɗan shafa ba. To a wannan. To. Kitse ne na jaba. Ye? Kitsan jaba. Kitsan jaba. Jaba kuma? Kitse ne na jaba. Wai jaba wacce muka sani mai zototo baki? Ka ce ba zan warke ba. Kitsan jaba kuma? Ba ka so ta warke ne za a safa mata. Karamin da hikimar maɗora fa. Ai ko kitsan mujiya ya bayar aka shafa sai kaga waraka ta samu. Yawa! Ai bari da kashi. Yes, we stop, sir. Yes. Shi kenan dan tuwari. Za a kiyaye duk abin da ka faɗa za a kiyaye kuma ka rinka lullowa lokaci gwagwa shi kenan wannan kuma dole za a kula da shi kitsan jaba ko to dan tuwari thank you That's Prince Kofsa. Yes, don't worry. Yes, sir. Corporal. Yes, sir. Yanzu me kuma ya rage yanzu? Sai abin da ka ce sa. Ina so ka gane cewar operation ɗinmu na yau. Yes. Akan masu kekuna. Yes, sir. Gwagwa? Yes. Kuma akan masu kekuna. Yes. Ai kana gane ba. Ƙwarai kuwa. Yabba. Kuma ranka ya daɗe dama ai ta daɗe bata cika ci ba. Ye? Yes. Ban gane ta daɗe. Ba wai. Ka iya bakin ka fa mahaifiyata ce fa. Sorry sir. Sorry sir. Ai ko da na yi magana na ina nufin cewar a kan gurin yan kekuna a nan zan haɗa abin da za a sai kai. Sada ma abin da nake nufi ai ba wai daɗewa ta kwanaki ba ta ɗan awanni. Yes. Kana gane ba. Ai sai mu fita. To ranka ya daɗe. Allah ya fitar da A'i daga rogo. Ko ta faɗi ko ta ci riba. Amin. Yes sir. Ha mushin ta kamun yan kaji. Yes sir. Kai, ina kuka je? Kai, ina kuka je? Mara ki shek! Get out, my friend! You are very simple, man.
bishkai ka tarke mishi wait ita ya ka addashi kai Safara kai zo nan kai ma wait ya kan wani iskanci ne je ka addashi very stupid. Ku je kan ku tsaya. Kai, dauki wannan nawa dauki shi kai. Rana ko musu na ga ma. Rana ko musu na ga maka. Allah bai dan girman Allah ya Allah alfarmarsa muke nema. A yi hakuri ko sisi bai samu ba. Wato ku kun san cewar ku kure ba kwama gudu amma har a nemi kuɗa gurin ku. Mun ma san mun zo inda alfarma guda ai sarki bai alfarma guda da wanda ba shi da jaka. Hadiza ta mata tana can asibitin birni bayar da zami. Kuma yana bai kasan damuna ta tsaya rani ne yanzu dan kwada wannan da muke samu. Audu ma da yake ran wake lokacin su sukar wake kenan. Audu ma da yake ce da dankali yau bai kuɗi. Ai sai kiliyaran bindigon da ba. Kowa ya harhaɗo da sauri. Wannan 500 ɗin da na baka yana bai shekarar ta 10. Kowa ya haɗo da sauri. Ina nuna muku cewar fa sabo da kaza fa ba ya hana ƴaƴan kanka da yake ba ni rikan nan na hannunka. Ai sai bring it the chain please. Na yi wani abu yalla bai. Allah ya taimake yalla bai. Yalla bai. Yalla bai da ka share kin nan ya kan. Shi fa dinga gani ko yalla bai. Ai da ba kwa gane ba. Na gaya muku. Allah ya dauka kai Allah ya dauka. Ka zama shugaban sojoji. Ha maka Allah. Ha maka gaba daya. Za mu iya tafiya kenan. Ai kwa iya tafiya. Ban hana kowa ne ban da dari. Na gaya muku duk wanda ba shi da 500 fa. A miƙo min shi nan. An samu matsala. To. Ko wani mai adaidaita sau ka san ba zai yi in ci amanar ka ba. Ai ka da ke shi kawai na gaya ma. Ba ma duka ba zagi ya ba mu 2000. To. Ai kaya ya ebo ne. 2000 ba? 2000 ya ba ai kaya ya ebo. Kai ka ɗauki jaka guda. Su ka ba su fan 50. Sorry sai mun kaɗan. Samun 1,700 a cikin mota. Na? Samun 1,600 a cikin mota. Labai ina da ɗayan wasu. Ye? Waye sai ya gani. Uwar waye a kare a gida? Na'am. Uwar waye a gida a kare? Uwar ka ce sa. Uwar ka ce ko uwa ta ce? Ce ne ce uwar ka ce sa. Ai ka zagen kenan. Ah ba sorry sir. Please sir. Zagen sauke ma ka faɗan na gani. Ba haka nake nufi ba. Sai ka ce gatuma ta ce. Sorry sir. Sorry to obey. Sorry. The defense. Go. Ai zuwa. Hey, keep quiet. Come here. Ai donan ka zo late ba ka da lamba kuma ka kunna su gina akan karamin titi. Donan. Ku zagaye min da shi. Ku dora min babu da mota. Ku dora min shi a mota. Ai sai ku dora min babu din a mota. Ba ku donan. Amma lafiya lau. Ya naku aikin. To kun gama naku aikin kun tarar muna namu. Da abin nan da muke fa saboda ku muke. Walwalar ku ita ce walwalar mu. Idan ba ku da wani kwanciyar hankali ba ma iya bacci mu yan sanda. Zan taimaka ma tunda ina ganin girman ka. Kuma ba a taba samun ka da wata rigima a wannan ƙauyen ba. Kana da 400? Ye? 300 fa. Ba na iya taimaka man baka da jaka. Allah ya taimake mu.
ai ka san ba zaura ta yar gidan ku ce gane ni ne ba kai ba ka ce ina gaida rabin uwani ka ce mata ka ce rabin uwani ai kanin ba zaura ta ne gane ni ne a kai kaga daga daki wannan kwara ka dauki migirbi da damuna ka kada katangar gidan ku ina gaya ma a'a iba ku sanda izalo muku sanda kaga a'a kaga ina so ku san wani abu a aikin dan sanda shi rake yana daɗa ƙwarin ƙashi wani ya ɗauko dami ɗaya wani a ɗoro wani dami guda ga cewar fa baki ciki kuke mu ni kada nan ya dauka da muraken nan wallahi ina tabbatar muku da wannan shikenan Allah yi mana indi afwa Me kika ce? Baba jirgi na kyau. Magani ne za ki sha. Daure ne ki tashi ba. Daure ba, daure. Bude bakin baba. Bude bakin. Bude bakin baba. Bude bakin. Allah ba ki lafiya. Ko fa da bude zafi bakin sa fa. Hey, kuma shi.
na ‘yata wanka, zan goya ta yi bacci. Kawo a shafa mata mai. Ina wanki da ita. Kuka take goya ta zan yi ta bacci. Yunwa a take ji. Yunwa take ji? Ba ta abinci ta ci? Biskiti, bari in ba ta biskiti ta ci. ‘Yata. Kawo aiwa na ki bani ba bani. Sai na ga yawa babana. Sai na je na ga babana. Ba zan kara yin wasa da ke ba. Babu, kin ji? ‘Yata, bari in koya ki. Sannu Goggo. Salamu alaikum. Sannu. Jiki ya yanda ake so. Sannu Goggo. Allah ya sauke. Ga kazan nan sai ki dan samu ki ci saboda ko amai da ko mada saboda an dade ba a haɗu ba tunda jajayen sawu. Ban gane an dade ba a haɗu ba. Sorry sir, attention family sir. Baki fa. Attention family kasa. Goggo ga nama ya zo. Sai ka bai ki fare. Bara dan gyara niki kuma saboda kai na I'm sorry sir. You are very stupid. Ai duk kwaɗayin ka ba za ka ci wannan kazar ba. Idan ku ka ɗau wannan kazar ka ci to sai na ɗau wuƙa na yanke ma gurin da ka butura a jikinka. Sorry sir. Bari in ɗebo miki. Ai ni wato abin da kike so ba. Ai gongo ba abin da ba za mu yi miki ba ya kamata a dan gyara miki ita sannan gongo. Ai! Yo so sir, wai sir. You're very stupid. Ah, sorry sir. Miss us. Ka dada. Har ka wani wance da wani mus as ko? Kariya kace ba za ka ci ba. Da kun cicce ma ba. Ai ne da yake kaza ce. Na'am. Da kun ci ruwa ba. Ne dan kin gama kai min waya, kai min abin. Noma ya jikin. Da sauki. To yanzu me yake damunki? Ciwon kai. Shi ma zai warke idan kika sha magani. Amma kin ci abinci. Ban ji ba. Ko kin goshi? A to madalla umma. Allah ya kara lafiya. Allah ya kara lafiya. Allah sarki umana. Alhamdulillah ya. Na. A zance ne gurin ariyar nan ta hayi. Yanzu nan. Muna tare. Muna tare ma. Za ta ji sosai. Allah sarki umma. Allah ya kawo miki lafiya da nisan kwana. Da dai ke karko maki shekaru irin na dabi ne. Wani nima a hura wa ‘yata. In kifa a samu sai kin biya kayana. Ai ba za ta rasa. Ni ba ruwa na in ka a samu kayana za ki biya ni. Malama ke ummi kin dame ni. Kamar shi. Na dame ki? Tashi ki tafi gidanku. Ba zan fita ba. Ba ruwa na ma da ke na daina yin wasan da ke. To kanki. Ni ma na daina wasa. Ki tashi ki tafi gidanku. Ba zan tafi ba. Ba ni kana. Sai kin biya ni. Ba zan biya ba. Amira ce ta samun balu dina. Ya wuri kin ji? Yana kuka. Ga wata. Kin ji? Ga wata.
kin ga wannan mata fa za ta shi kin ji ko yawwa ki haƙuri bari mu hura miki kin yi yawwa ga wannan ga sarki da mahaifiyarta tana rayu ba zan riƙa shan wannan wahala ba da ita za ta riƙa wannan tafiya amma yanzu dole ne zan yi wannan gashi kin ji ki yi haƙuri idan kina son wanda tafi wannan ma zan baki kin ji ku daina faɗa ku wasa kun ji Abba gobe za ka siya min kayan wasa har da kaji? Yarki da abin da ke so da siyo kin ji to Abba wannan ba keken wannan gayan bane ko da muke nema kai ina wanda ya kama fatin keken nan wanda ya kama fatin nan ina kai mu je ina ye come on let's go come on ina magana nake so me dake kaga sauri nake yi makaranta fa zai Allah kar ki mun wulakanci Allah na nan ki saurare da Allah ne kar ki mun wulakanci ba to shikenan gaya mu menene san ki nake sona ni ba na son ka na'am nace ni da kai ba soyayya ba saboda me to saboda ni na fi karfinka ke kin yi me ni na ce na fi karfinka kin fi karfi na ni ba soyayya dan Allah da annabi ci hakuri soyayyen ki nake da tsakani da Allah nake son ki ba wai wasa nake miki ba ha ni na ce maka na fi karfinka ba na son ka ne ba na son ka babu soyayya to ni ba namiji bane to dan kai namiji ne ni ba kala na bane kai ba na son ka Gabas! Me haɗa ku da shi? Kawai fa ina tafiya fa zan je makaranta ne fa kawai ya tsaye da ni wai yana so ne. Saboda ba shi da hankali bai san ke kanwar oga ba ce? Ko bai sani ba ne? To wannan neman sa muke yi. Wanted criminal wanted muke neman sa. Shine ya kaɗe umman. Wannan duk. Iya mana. Lallai ka. Me ya nuna miki gaya mun? Ni ba abin da ya nuna mun kawai ce min yayi wai yana so na kuma ina da makaranta. That is correct. Kin gaya masa gidanku? Na gaya masa gidanmu tunda har shi ya kada umma na. Insha Allah sai na yi yanda akai na kawo muku shi. To yau kin shiga aikin dan sanda ke ma. Aikin kuma naki shine ake kira sabala. Duk yadda za a yi ki yaudaro shi. In kika yaudaro shi ba umma ya kade ba to insha Allah duk yanda za a yi wallahi sai na kawo shi dunya ya kawo. Maza gida. Maza tafi gida. Sai zo yanzu. You are meant to maintain peace and order and just down. Ka yi haƙuri, insha Allah abin da nan na maka
ba zan ƙara yi ba, kai haƙuri, ba zan kuma ba. Me? Na ce abin nan da na maka, wannan abin da na maka, insha Allah kai haƙuri, ba zan ƙara ba. A babu komai ai. Babu komai na yafe miki, komai ya riga ya wuce. Abin da yasa ba ko ba, abin da yasa ko na yafe miki kuma saboda kaunar da nake miki shi yasa. Na san ki ai kwarai da gaske sosai sosai. Ni ma ina mugun kaunar ka. Ka shiga zuciyata. Kika ce babu ni a zuciyarki ba kya so na. A'a, ina mugun kaunar kana cikin zuciyata. Oh, ha, kin sana ji daɗi ai. A ji daɗi kin san shi dama farin so shi ne ka so a soka. Shi ne maganar gaskiya ba wai man na san ki ko ba kya so na an samu matsala ke. A ina mugun san ka sosai da sosai. Kin sana ji daɗi sosai. Allah. Allah. Ni zan tafi gida. Ma gobe zan saki dawowa. A'a haba dan Allah. Yanzu da wuri zaka tafi haka dan Allah. Kika ce me? Mun ce da wuri zaka tafi gida haka. Gida zan tafi. Gida da wuri haka. Haba dan Allah wallahi in ka tafi zan ta yin kuka. Mutuwa zaki. A'a idan ka tafi kuka zan ta. Ba za ki mutu ba, ba za ki mutu ba, ba ki kuka ba. Ba ki kuka ba zan dago ba ai, kar ki da. Haba dan Allah, ka dan tsaya mana. Ya tafi ke. Yanzu na yayi nan haka. Lafiya? To wani dan malafar uban ne yake ke kika kasa rike sha kika bari ta. Ye? Nan yayi ba ta hanyar da Nan yayi haka. Nan yayi? To ni ma ban su ya tafi. Ai kuma kika nan yayi? Nan haka tafiya. Na za mu je. Wajen aiki zama. Mu je ni balandan ina in je in kira Amira. A kin ga tsaya. Ba sai kin je ba. Yanzu ba ta shirya ba. Bari mu je in na kai ki sai in dawo zan da ta shirya lokacin da yawa ta shirya kin ji. In ka da in baka zo ka dauke ta ba. Sai na da na dauke ta. Mun tafi tare. Nice. Ni zo. Ba ni balandan ita.
A'a, Ameen. Ya aka yi a gida? Ga ina haka da gida? A babanki suna ciki suna aiki. Yanzu nan za su fito ba su jima da shiga ba. Taɓa ki zauna a ofis ɗin. Kin ga tsaya. ba na jin akwai ta babban matsala tare da shi amma dai kawai zan sa a yi mishi s3 an jima saboda a gani ko ya samu ne tana abin kenan. Who ends the line? By security purpose of arrangement. Dole sai ka zama kwabari a da take. Ummi ce, ya ta ce. Bawa, ba zan je mu ɗauko Amira a gida. Mama na ki haƙuri yanzu na aiki kin ji? Na gama aiki zan je ɗauko ta. Ka ce za mu je mu ɗauko ta mu zo mu yi wasa a nan. Haka ne. Amma ki bari in gama aikin kin ji sannan je ɗauko. Kai karki haɗo wa baligi aka. Dole sai ka kiyaye fa. To, kai haƙuri ba abin da zai ki haƙuri kin gane? Kin ga mara lafiya. Mara lafiyar nan fa nake kula da shi. Kin ga abin da ya shi ba ko? Yawwa, kin gani? Ka san sai da lallami.
Abba wallahi na san shi. Wallahi na san shi Abba na san shi. A na kika san shi to? Na ce maka da kawai na san shi ka taimake shi dan Allah Abba. Ban gane ta san shi. Wannan fa barawo ne fa. Ko dai ya je sata ne ta gan shi ta kare mar kallo. Ranka ya dade. A batta ta yi bayani babu mamaki ina jin ya je wani wajen ne yayi wani abin ta gan shi. Yawwa. Yarinya carbi kike ja ne? To ai tunda ta ki faɗa ka gane? Ku bar ta kawai shi idan ya barka da kansa yayi bayani. Ko kuwa? Wannan haka ne. Mu je kin ji mamana? Shike. Zan tuwo masa ita. To. Kai ya ka. Yes sir. Yes sir. Kana kusa da mace. Kuma kana ta magana cewar kai balagaggen dan sanda ne. Ranka ya dade ai na so in dau hutu ne ba ku banne na je. Ai ba za ka dauka ba. Ta ce ta fito fili. Aikin nan fa dole ka rinka kulawa da aikin. Gaskiya ne ranka ya dade. Ka ga mace har wani kawuri kake kana lefe ido. Yes sir. Ta ce ta fito fili. Yes sir. Yaya. Yes sir. yanzu bai dawo ba. Ko wannan wani irin tafiya ya je ne haka? Bai taɓa kaiwa fa irin wannan lokaci ba, bai dawo gidan nan ba. Tsaya dai in duba nan ɗakin in gani. Ni wannan abu fa ya dame ni. Jama'a, yaran nan fa da sassafe bar gidan nan fa. Kuma bai gaya min inda ya tafi ba. Bai ce min ga inda za shi ba jama'a. To ina na kama ne. Ni yanzu yaran nan in ya bata ina na shiga. Wannan abu ya dame ni. Allah ina roƙonka Allah. Allah ka sa duk inda yaran nan yake Allah ka sa lafiya lau yake. Allah ka dawo min da yaran nan lafiya. Ka mutum mai larura. To ya haka? Bari in je waje in gani. Nemo ko zan ga wanda zai abin. Ana fa yake ajiyar keken nan. Kuma babu keke. Ikon Allah. Kuma ni da sassafe ya fita ya bar gidan nan kuma ya tafi da keken nan gashi ni bai gaya min inda ya tafi ba. Wannan damuwa ta dame ni kuma wallahi bai taɓa min irin wannan abun ba. Inda za shi yakan nuna ya ce zai je guri kaza kuma yau bai yi magana ba. Da sassafen nan ya fita anya Allah ka damun da yaron nan lafiya. Allah ya sa duk inda yake ya zama to lafiya kalau yake babu wani abu da ya tsare shi Allah. Ya zan yi wannan yaro idan ya bata? Shi kaɗai na mallaka a rayuwata. Shi kaɗai nake da. Yau in ya riga ya shiga duniya ina na san na kama. Kai? Ya dai in ji. Mayafi na in tafi in je. Haliya. Na mama. Da Allah baka ga mun dan kurma ba? Mama ban gan shi ba. Neman shi kike yi ne? Neman shi nake yi wallahi tallahi ban gan shi ba yau tun safen nan ni ban gan shi ba. Kuma bai taba zuwa ya dade min irin wannan ba. Wallahi tun da safe da na gan shi a nan gurin aiki ni ban ƙara ganin ina yi ba. Ka shiga uku. Ba ki gan shi ba ne? To barin tafi can in nemo shi. To mama. Ba za ka taimaka min ka taya ni nemo shi ba? To baba barin je can barin je wajen. Tunda kana da keke ka tafi ka taya ni nemo shi mana. To barin duwa miki can. Da Allah kai sauri, ni kuma barin je nan.
Baba me kike a daren nan yanzu? Baba komai yayi tsanani yana tare da sauki. Baba ki haƙuri. Dan kurma ba zai bata ba. Mu ma ba zama muke ba tun safe. Ba za su cinye shi ba baba. Addu'a zaki baba. Addu'a zaki. Dan kurma ba zai bata ba. Safe yawo nake kwararo ba inda ban shiga ba. Ki haƙuri ba. Ba amo ba labari. Mu ma za mu wannan ba. Yanzu din nan da nake miki magana yanzu ni ma daga wurin mai gari nake an bada cikiya. Ki haƙuri dan kurma ba zai bata ba. Yanzu kin ga sanyi yayi ga dare yayi. Ya kamata ki tashi ki je ki kwanta. Ki haƙuri. Ai ba zan iya baccin ba ma. Dan kurma ba zai mutu ba baba. Shi kadai na mallaka a rayuwata ta duniya. Na sani baba ki haƙuri. Ga shi da larura. Na sani. Bai taɓa min irin wannan abubuwa. Duk garin nan babu wanda bai san kurma ba. Amma in Allah ya dan kurma yana nan zai dawo baba. Kwantar da hankalinki ki addu'a. Ki ci gaba da addu'a. Mu ma za mu tafi. Amin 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 yanzu kin ga dare yayi ga sanyi yana busa ki je ki kwanta. Kin ga jikin ga tsufa ga menene baba. Ki je ki kwanta ki yi hakuri baba. Ki yi hakuri. Ki yi hakuri baba. Ki yi hakuri dan kurma zai dawo insha Allah. To Allah dai da mun da shi. Amin baba insha Allah. Ki je ki kwanta. Kin ga saboda sanyi. Ko da je ba zan iya bacci ba na gaya maka. Ki daina kuka baba. In Allah yadda dan kurma yana nan za a gan shi insha Allah. Ki je a yi addu'a. Allah zai bayyana shi. Sannu baba. Har yanzu kana so na sosai. Me kika ci? Kana so na sosai har yanzu. Sosai ba kuwa. Ai san ki nake kuma duk soyayyen ki ba karuwa take da dai. In ba ka so na mutuwa zan yi. Ya ki bacci. Ke kika ci? In ba ka so na zan yi. Fadi da kai ki mutu. A bara so ki mutu ai. Ba yanzu za ki mutu ba, ni ma kuma ina nan ba zan mutu yanzu ba. Za mu rayu tare, mu yi aure tare. Na ji daɗi sosai, za mu yi aure. Ina fi ki jin daɗi ma ai. Wata yar taraba ce na zo miki da ita. Ka zo min da abin daɗi? Mana. Ina ga fa na yarda. Yawa ga ta. Ka kin sanya miki. Duk lokacin da kika gani sai ki rinka tunawa da ni. Na ji daɗi sosai. Ba wannan hannun ba wancan yawa zoben alkawari ba na aure ba ne ba amma. Alkawari za mu yi aure. Allah sarki masoya. Baba ya ce a gaishe ka. Allah sarki a ki gaishe shi don Allah. Gaishe shi. Ta yi fara da yawa, ɗan ban tara ki. Sai ka fara ci. Kika ce me? Sai ka fara ci kai. Ato. Tana da daɗi kuwa. Mai daɗi. Sosai ma. Ke ma ga shi ɗan taɓa. Akwai daɗi sosai. Warai da gaske. An kurma na wani ne kaɗai. Kika ce me? Ɗan kurma kai nawa ni kaɗai kai nawa. A dama wani taki ce ke babu wanda zai ci miki. Kai nawa ne ni kaɗai ni.
kai na wani ya sosai ma kwarai da gaske ai babu wata ai ba aiki lele dan kurma ne yaran zamani kai man alƙawari kai na wani a wannan na da miki wannan alƙawarin na da miki wannan alƙawarin babu abin da zai bani da ni da ke insha Allah ashe kana so na sosai kana so na sosai kwarai da gaske sosai ma kuwa yanzu bari kunshe miki wannan sai ki shiga gida idan kika shiga gida ki cinye abinci ko aje da shi gida na baka baba babana ya so mu ganda babanki a to sai ki hada da shi ai zan ci da burodi a ki hada da wannan din ma hada da shi yauwa ki hada da shi a ni na ci ya ishe ni ai mu je shiga gida Alelelelele dan kurma ne yaran zamani kun ga yaran zamani ai dan kurma ne wannan yaran zamani Kawata ni kin san ma me yake bani mamaki a zo wani gurma ya zo siyan awara abun mamaki ya goye budurwarsa a kan shi. Dama kurma suna soyayya? Banda abu irin naki. Kurma kina nufin baya soyayya ne? To wallahi abin ne bani mamaki. Ga in baki sani ba ma abin da kurma zai yi ke ba za ki iya raba rabin sa ba. Allah ko? Saka sai nayi kamar zan zo siyan awara gwani. To ai rayuwa sai a irin naki ne kawai sai in ba na son in abin nan. Kana ga kullan ne. A to ban baki kuɗin bane ne? Okay yau na ga kin sa basiyan ta 50 ne. Yau ko garin ba kuɗi ne kin sa ma zan yi ƙarin awara garin su. Kaji da ba na so ki zo wajen nan duk sai kin dame ni da su. Gaskiya. Ni ina faɗa ke kina faɗa to a ga me gaskiya. Ta nawa za a baka? Kin ga ki zuba min tawa. Dan Allah ki tsaya ina zuwa. Gashi. Bara in kulla ma. Sai an jima. To ki gaida gida. Ta nawa za a baki? Bari a fara sallama wannan sannan a sa ni kike kuma tayi. Yau ina ƴan uwan naki na ga ba su zo siyan auren baki. Wallahi suna yi. Bara in sa miki gyara in baki guda biyu. Gashi. Me haɗe ki da mara lafiyar da ke tunanin? Ina so ka taimake shi ne. Baka ga yana buƙatar taimako ba? Haka ne na buƙatar taimako. Amma na yi mamaki da hankalin ki har ya je kan mara lafiyar da ke tunanin na taimaka mishi. Tausayin shi kawai nake ji baba. Kar ki damu. Duk abin da kika kawo kika ce in taimaka. Ko da ba mutum ba zan taimaka miki. Baba ni fa na samu aboki da za mu ringa wasa da shi. Ikon Allah. Da kai. To shi kenan Allah ya taimaka. Amma ki je ki kwanta ki bacci. Kin ji? Baba.
ai lafiya tana samuwa. Tashi ka sha shayi. Wai kika ci? Shayi. Shayi? Shayi ne wannan. Ita ta kawo maka, kana ji? Kuma ta gaya babanta a yi maka aiki, a taimake ka Ka ce menene? Babansu, my father ta gaya masa, ya yi maka aiki. Kai. Da sauri Haka shine tsoho. Gemu. Haɓa da Allah. Kana ji? Waye ba ni shayi? Ni na kawo ma daga gida. Ka sha, na yi wasa. Ke kika kawo daga gida? Daga gida. Kai ke, me gilu-gilu? Kurma ne ba ji yake yi ba. Ina babanku yake? Bai zo ba. A shiriri ta kenan bai zo ba ko kuma baya nan. Ko kuma yana ƙasa ko kuma yana wani wajen haka. Ko yana ɗakin fesha. Ban gan shi ba. To lallai sai an gaya masa ya zo ya sallame mu tafi. Mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho. Wannan gaskiya. Mun daɗe a nan. Wannan gaskiya ne. Allah ku mun zauna asibitin nan. Ai mun wannan me gilu-gilu tafiya da ke me gilu-gilu za mu tafi da shi ne. Tafiya za mu da shi. Ba za ku je da shi ko ina ba inda za shi. Wannan sai babana ya zo ba inda za shi. Sai babana ya zo. Kana ji na? Idan ka ga kare wan yana shinshina takalmi haka zai ɗauka ya tafi ne. Ka ga mafaka ne a nan. Kare na cije ta. A'a kaga ai na gaya maka kai bulkumin ɗan sanda ne kai. Idan ka ga kare wan ina son sa yawa to ɗaukar wani abu zai kai cikin bakin su. Ka san ni kai na ba na gane ba. Allah ya baki lafiya cizon kare na daɗi. Aha tana jika bai gane mu ba wallahi. Who is the line? Wa alaikum assalam. Yawwa gare da kuka zo da Allah. Muna so jiki. Alhamdulillah. Alhamdulillah na samu sauki. Likita. Dama jiran ku muke mu ku zo. Domin mun gaji da gafara sa ba mu ga kaho ba. Ya kamata a sallame mu je kan aikin mu. Kai mun zauna asibitin nan ba. Ai mun zauna wannan asibiti. Sai wannan yarinyar wai ta hana mu ba za mu tafi da patient din mu ba kuma ya samu sauki. Me rage mana banda tafiya? Za ku tafi da shi ba kawo ba za su je da shi ko ina. Yalla bai. Ye? Wannan? Ai wannan abin da ni fa gyatuma ta yi kaɗe fa yi karya ba. Bugu ɗaya mata yi karya ta. Karya wadda ake wa alewa duniya. A ci kaji ba adadi wannan mai makarkatar ba ta sa abin da zai magana. Kuma kawo a kishu. Yalla bai. Na'am. Duk da dai na san ya aikata laifi babba. Amma ina neman alfarma a wajen ku. To Allah ku bani belinsa. Saboda wannan yarinyar yar amini na ta samu farin ciki. Kai likita. Jan likita. Abinda aka sa ka aiki shine ka duba lafiyar mutum. Yabba. Amma wani ka hana ko ka ce you know the best. Abin da nake so da ku ko ma me ya ta ci da duk abin da aka yi asara ni na ɗauki nauyin zan biya tunda a matsayin wannan yarinyar ta yar amini na ce ko yar ka zo mu je ofis za a ba mu kuɗi shi kuma kurman fa a'a ku bani belin sa zo mu je yes please come sir wannan gaskiya ne mu je sa to ai karfa na yi waje kurma bai waje a guje ba zai yiwu ba ni zan yi matakin oba a nan Kakin kwaba da karka da har da kwabari har da mini zaka da kwabari na tunda ba siyata akai ba ni ma dan huta mana duk abin da za ku yi ina kallo dan yanzu rayuwa ba ta da tabbas kaga mutum kawai za a iya wuf ai wani abun in ba a ji tsoron Allah ba kai za ka iya wuf kai wani abun ko? Duk abin da kake so zan ba. Ban ji kika ce ba.
duk abin da kake so zan ma. To saboda me kenan? Saboda ina son ka. Ina son ka. Ni ma ina son ki, ina son ki sosai. Ina son ki kwarai da gaske. Ni ma kana so na. Kika ce ne? Kana so na. A kwarai da gaske sosai ma bana. Sannu ne likita. Ya jiki. Jiki alhamdulillahi. Alhamdulillahi. Babanki ya ce min duk abin da ya riga ya yi masa danke ne kuma kyauta shi zai biya. Kai babanta. Ya maka komai kyauta. Na gode kwarai da gaske. Na gode sosai. Na gode kwarai. Idan yana bukatar wani abu ki sanar da ni ina ofis kin ji? To kawo zan faɗa ba. To na gode. Yan uwana duka suna son ka. Na gani ai babanki mutumin kirki ne. Ni ma kana so na. Kana so na. Sosai ma kuwa. Sosai ma. Ina son ki mana kwarai da gaske. Allah sarki. Kai. To alhamdulillah mun gode wa Allah tunda ka samu lafiya ko? Mene? Tunda ka samu sauki. Mun gode Allah. Yau za mu sallame ka tafi gida. Dan tafi gida? Masha Allah. Za ka iya dai tafiya ko? Kwarai da gaske. To kekenka yana nan an ajiye ma na sa an gyara maka shi. Keke na? Kekenka ba? Yana nan a waje. An gyara? An gyara. Na gode Allah. Babu komai, Allah ya baka lafiya. Je gida ni ma je ka gyara mata. Kwarai kuwa. Za ka iya dai tafiya ko? Kwarai da gaske, dama kafa ne da na bugu. Kuma yanzu na ji kafan ya warware. Ai lafiya lau mun san ta warware. Zan tuka keke na da kyau, lafiya kalau. To Allah ya bada lafiya. Amin. Allah ya kara maka lafiya. Amin. To madalla. Mutuniyar sai dai bata zo tana can. Tana gida. Tana gida amma na san zan wanka. Na canza ka ne kwalla sosai. Zan je yayin gidan zan same ta. To babu laifi. Kwarai da gaske. To shikenan, na gode. Amin. Sai ka fito ko? Na gode kwarai. Na gode sosai. Na gode kwarai.